من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna yi wa Allah godiya sarki mai kowa mai komai wanda ya sake dawowa da mu a yau karkashin karatun littafinsa mai girma alkur'ani yau 26 watan april na 2020 ramadan yana da kwana uku hijiran annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 1441 muna yi wa Allah godiya da ya yassare mana wa'annan kwanaki muna roƙon shi ikhlasi a cikin abin da ya saura gaba Allah ya yassare mana mu yi shi lafiya mu kare lafiya ya sa mu cikin bayi wa'anda Allah madaukakin sarki yake ‘yanta su ga barin wuta a cikin wannan wata. Allah mu roke ka albarkacin wannan wata mai alfarma albarkacin bayinka masu albarka albarkacin shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin Allah ka sa mu ga wannan Ramadana lafiya, mu yi ta lafiya, mu kuma kare ta lafiya, mu fita da takawa kamar yadda ka yi umarni. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a jiya mun yi karatu muka tattauna mas'alan Saidina Musa alaihi salatu wassalam da Saidina Hidir alaihi salam. Mun yi magana bisa kan annabcinsa da waɗanda kuma suka ce shi waliyi ne Hidir, da dalilansu a kan annabcin shi da kuma dalilan waɗanda suka tabbatar da wilayan shi. Idan ka je ka kai ka kawo za ka ga kowane bangare na riko da dalili wanda yake mai karfi, to amma rijjayar da wilaya yana da karfi kwarai da gaske, tare da cewa da yawa daga cikin malamai kamar yadda muka gaya muku sun tafi bisa kan annabcin shi. Bal wa'yansu ma sun ce annabi ne kuma mursali, saboda idan da ba annabi ne mursali ba, da Musa ba zai je ya nemi karin ilimi a gare shi ba. Wayannan duka magana ne da muka tattauna. Sa'an nan muka tattauna mas'alan kasancewar shi yana da rai ko ya mutu. A jiya mun yi bayanin hujjojin waɗanda suka ce yana da rai. Ayoyi Alkur'ani guda biyu da suka yi dogaro da shi. Ayan farko, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahum khalidun. Mu yi magana da ihtiradin da ke cikin ayan cewa Allah ya yi ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba a sanya ma wani dawwama a duniya hal abada ba. To kasancewar Hidir kuma zai mutu nan gaba, to ya nuna cewa alkhuldu dawwama ba zai tabbata gare shi ba. Don haka wannan aya ba ta isharan kasancewan shi ya mutu, domin Allah bai ce ba mu sanya ma wani bai mutuwa ba. Dawwama shine wanda ba zai mutu ba. To Hidir kuma komin tsawon shekaru akwai lokacin da zai mutu. Shi yasa ko da ya ja shekaru da yawa baya nuna ya dawwama. Aya na biyu shine wa iz azallahu misakan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Cewa Allah ya alkawali da dukkanin annabawa kamin su zo duniya, idan annabi ya bayyana za su zo su yi imani da shi su bi shi. Suka ce inda Hidir na nan har zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kamata ya zo ya yi mubaya'a ya biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jiya mun yi magana bisa kan itiradatin da ke kan wannan aya shi kuma, cewa me dalilin mu da za mu ce bai zo ya yi biyayya ga annabi ba, alhalin ga wayansu ikayoyi da wayansu azkar da aka karba a hannun shi, ya ce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karba, kamar yadda muka karanto a jiya. Wannan yana na rubuce a cikin alguniya na Sayyidi Abdulkadir al-Jaidani Sultanul Auliya. Musabbihatul ashara an karbi daga Hidir, kuma ya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zahiri ne akan cewa ya sallama ma manzon Allah kuma ya yi mishi biyayya. Sa'an nan suka ce irin rayuwa na mutum da zai rayu shekaru mai sau haka, Alkurani bai zo ya ce mana komai ba, hadisi ba ta zo ta gaya mana komai karara dangane da irin wannan rayuwa. A ce mutum na zamanin annabi Musa, hal zamanin annabi yana nan, hal yau ma wayan suna cewa suna ganin shi. Suka ce wannan abu ne mustahili. Wannan kuma an ba da raddi kan ba zai iya zama mustahili ba, saboda inna Allah ala kulli shay'in kadir. Daga cikin ikon Allah ya raya annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekara 950 a cikin mutane shi na dawa. Kamin ya fara dawa ya yi shekara 40. Ya yi shekara 950 yana dawa, sannan tufano ya zo. Bayan tufano kuma ya rayu shekaru tukuna ya mutu.
Allah da ke da ikon raya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekaru masu yawa haka yana da ikon raya Hidir alaihi salatu wassalam irin wannan shekaru. Sannan iktiradin da ke gaba shine hadisin da Imamul Buhari ya hujja yayin da aka tambaye shi Hidir na da rai, sai ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ma min nafsin manfusin yati alaiha mi'atu sana wa hiya hayya, babu wata rai da take huci wanda shekara 100 zai sake zagayowa daga ran da annabi ya yi maganan nan a ce wannan mishin nan yana da rai. Wannan hadisi malamai sun yi itiradi a kai, yana yiwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi da ainihin generation da yake cikinsu na sahabbansa alaihi salatu wassalam, da kuma itiradi na biyu cewa ma min nafsin manfusin, wannan malil istigrak ya shigar da kowace rai da ke nufashi. To amma bittifakil ulama cewa annabi isa alaihi salatu wassalam yana nan da rai har yau, ga kuma hadisin jassas da dajjal, wayannan duka suna nan da zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har yau suna nan kuma suna tare da numfashinsu, su ba su mutu ba. Ashe hadisin nan amun ne urida bihi al-khusus, akwai wa'yansu da aka yi istisnayin su a ciki. Wani nassi ya tabbatar da annabi isa alaihi salatu wassalam cewa yana da rai, ga kuma hadisin jassas, labarin dajjal, duka suna nan halwaye kuma suna nan ba su mutu ba. Sai sa ma min nafsin manfusin bai nutar da kowa da kowa. Hidir yana daga cikin wa'yanda aka yi istisnahin rayuwansu. Suka ce wancan dalilai na rayuwan isa akwai hujja, na dajjal da hadisin jassas akwai hujja, na hidir fa malamai suka ce hujja shine at-tatabbu'u wal istikrar. Alwaqi, idan abu ya faru to tabbas ne ishara ce cewa abin yana nan, domin da baya nan da bai faru ba. Kuma ga manya da yawa da muka zana muku sunansu waɗanda suka hadu da Hidir alaihi salatu wassalam bayan shekara 100 daga cikin manya-manyan tabi'ai, jiya mun ambaci sunansu a takaitawa. Sa'an nan hadisi na gaba da aka yi hujja da shi na cewa ya rasu shine hadisin waqi'atu badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, wa'annan su ne bayinka, idan ka bar aka kashe su yau a badar din nan ba za sake maka ibada ba kuma. Suka ce kun gani inda Hidir na nan yana da rai bai yi wa manzon Allah ya ce in an kashe wa'anga ba za sake mai ibada ba, don Hidir na nan zai ci gaba da ibada. Wannan kuma hadisi an ba da iktiradi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan kharaja makharajal galib, tare da manyan sahabban shi duka ya fita, ba wai ya fita da sahabbai duka ga baki ba ne. A wannan lokaci ma wayansu musulmai suna Habasha, kuma ya bar gida da yawa daga cikin sahabbai. Ya bar Aisha matan shi, ya bar Ummu Salma, ya bar Sauda iyalin shi da suke tare Madina, dukkan su mu'minai ne. Da ma Allah zai kaddara wayanga su mutu to da su wayanda su suna nan. Shi yasa wannan ba hujja bane cewa in an kashe yan Badar ba za a ƙara yin ibada ba. Shi yasa Hidir ba shi, annabi da ya fita ya bar sauran mu'minai a Madina. To amma ya ishara da wayanga saboda su ne manyan, su ne jijiyan abin, da su ake da'awa, don haka yayi magiya ga Allah, yayi kuka zuwa gare shi, ya nemi Allah madaukakin sarki ya kare musu su. To wa'annan su ne hulasan abin da ke cikin dalilai da ke gwada ya mutu, da kuma iktiradatin da ke cikin cewa halwa yau yana nan. To sa'an nan da yawa daga cikin manya da muka ambata jiya, kamar su Umar ibn Abdulaziz, kamar Ibrahim at-Taimi, kamar Ibrahim ibn Ad'am, kamar su Bilal al-Hawwas, kamar Ibrahim al-Hawwas, Shaidi Abdulkadir al-Jaili, ga sunan dai waɗanda yake ba su da iyaka da suke haduwa da Hidir alaihi salatu wassalam. A jiya akan wannan gaba muka dakatar da karatu, sai na ce akwai wata mas'ala da yau nake so in tattauna ta. Shine wannan kai kawo da ake yi
na tabbatar da cewa shi annabi ne ko waliyi ne, wani igiya ke tsakani, me bandurin da ya sa aka saya bisa kan maganar shi aka sananta. Saboda labarin shi ya zo cikin alkur'ani, hadisi sahihi ya ambace shi, ya koro yadda sha'anin shi yake, da wayansu hadisai da yawan da aka kakkara su wanda yake suna da rauni dangane da sha'anin shi. Kissa ce tarihiyan ya abuku, ya riga ya wuce. To ta ina matsalan shi ya saura ma al'umma, kasancewan shi annabi ne ko waliyi ne, ko kasancewan shi ya mutu ko yana da rai? Wannan matsala ta damu al'umma. Malumman tafsiri idan sun zo akan matsalan shi sai sun ja numfashi sosai. Hal yau, hal gobe ana nan ana wannan magana. Allah shi ne masani iya abin da na kai zuwa ga fahimta da kuma irin abin da na gani na munakashan malamai a kai. Akwai waɗansu dalilai guda biyu. Kamin in fadi cikin wannan dalilai, a cikin waɗansu masu zana comment, mun riga mun zana telephone number da in mutum na da tambaya kan WhatsApp ya jefa voice message wurin. Kan wannan insha Allahu in na tashi karatu zan saulara jawabin da nake da shi sai in zo in yi. Amma a cikin comment in ka zana message ba na read commenting ma balle in gani. To kash Allah da iko wani abu ne kawai ya zo na taba sai na ga cikin comment wani yana tambayan zancen ma'ul haya da aka ce Hidir alaihi salatu wassalam ya sha. Yana tambaya na wannan ruwa akwai shi, in akwai shi kuma ina yake. Abin da nake so al'umma su sani, zancen ma'ul haya ba magana ne da ake fadi kaman story ne ko gatana kamar yadda wayansu mutane suke fadi ba. Yana daga cikin abin da Imamul Buhari ya nassa a cikin karkashin hadisin nan, kuma wanda hadisin, jigon hadisin Buhari kakaf na labarin Hidir daga Abdullahi ibn Abbasin ya fito. Kuma Abdullahi ibn Abbasin a cikin wannan hadisi da Imamul Buhari ya koro sai ya zo ya ce kala Sufyan wa fi hadisi gaira amrin. Yayin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya kwanta karkashin as-sahara, ita wannan babban dusin nan ya huta, ya ce wa aslu saharati ainun yukalu laha alhayatu. Ya ce karkashin wannan dusin nan da Musa alaihi salam da Yusha suka kwanta suka huta, a birbigen shi akwai wani mabubbugan ruwa, sunan ruwan nan alhayatu, ruwa ce ta rayuwa. La yusibu min ma'iha shay'un, ba abinda zai samu wani abu daga wannan ruwan. La yusibu shay'an min ma'iha, babu wani abinda ruwan zai taba, ko ba abinda zai taba ruwan, illa hayyiya, face wannan abin nan ya rayu. Ya ce fa'asabal huta, wannan ruwan ne ya fadi dan digon shi ya taba wannan kifi. Mimma yi tilkal aini, daga ruwan wannan mabubbugan nan. Ƙala ya ce fataharraka, nan take sai ta yi motsi, bi ma'ana ta dawo da rai bayan an soya ta. Wan salla minal maktali, ta fita daga cikin kwandon annabi Yusha alaihi salatu wassalam, fada halal bara, sa'an nan ta shiga cikin teku. Sai sa zancen ma'ul haya, nassin hadisin da Buhari ya rawaito ne daga cikin maganan Abdullahi ibn Abbasin, sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma a ina yake ban sani ba. Short. Don ban sani ba. In mun zo kisan Hidir alaihi salatu wasalam, za mu yi maganan sababin fitansu neman wannan ruwa
da abin da aka rawaito a cikin kissosi na Isra'iliyat wanda la nusaddiku wala nukazzib. Abin da za mu ce amanna billahi wa rasulihi. Wannan kenan. Shi sa mai tambaya na mawul haya shin akwai ta in ji Buhari daga Abdullahi ibn Abbasi. Na gama da wannan tambaya. Nuktan da nake so in tattauna a yau shine asbabul khilaf. Sababin abin da ya kawo sabani mai sanani akan kissan Hidir annabi ne ko waliyi ne. Na farko waɗanda suka tafi da cewa annabi ne jullin malamai ne masu tarin yawa, kuma kun ji dalilansu, kuma kun ji iktiradatin da akwai a wurin wa'ancan malamai. Daga cikin babban rijin da ya sa suka yi kokarin tabbatar da annabcin shi shine kofa kullin da'awa na wa'ansu zanadika da suke yi da amfani da daman kisan Hidir alaihi salatu wassalam akan wa'ansu ababa da suke yi na saba ma shari'a. Saboda haka idan an kulle wannan kofa aka ce Hidir annabi ne, in ko ya zama annabi wahayi ake yi masa, don haka ababen nan da ya yi wanda za mu zo mu ji su nan gaba, ya fasa jirgin ruwa, ya kashe yaro, ya gyara gida, tsakanin shi da Musa masail guda 3. Idan muka tabbatar da cewa annabi ne, wanda kai a zahirinka fasa jirgin ruwa alhalin mutane sun doke kama ba tare da sun karbi kuɗi ba, kawai da shiganka ka yi musu barna, wannan ba daidai ba ne. Na biyu, a zahiri gamuwa da yaro cikin yara kanana ana wasa ka kama kanshi ka mulla, ka balle kai ka yar ka kashe shi, wannan a zahiri ba daidai ba ne. To amma yayin da muka tabbatar da cewa Hidir annabi ne kuma wahayi ake mishi, sai sa jirgin ruwan nan da ya fasa daga wahayi ya samu. Kai kuwa duk wani abin da za ka yi wanda zahiri ma zai saba ma shari'a, tunda ba annabi ne kai ba, ta ina za ka samu? To amma idan muka ce waliyi ne, waliyai ba wahayi ake musu ba, ilhami ake musu. Annabawa in mun ce annabi ne, annabawa sun kare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma idan muka ce waliyi ne, waliyai suna nan har ranar tashin kiyama. Sai sa in aka bar wannan kofa bude, wani mutum da shi ma zai iya yayi da'awan wilaya, zai yi wani abu wanda gashi nan muna kallon saba ma shari'a ne, amma ya ce ilhami aka yi mishi, in ya so ya doki kisan Hidir ya kafa hujja da shi. To saboda shi sa suka ga kaman kulle kofan cewa Hidir waliyi ne zai tare wani babban barna da zai yiwu ya shigo cikin musulunci ta hanyar mutanen da ke bin son zuciya su aikata wa'yansu abubuwa, sa'an nan kuma su ce wai sun samu kashafi ne, ko sun samu ilhami ne, ko kuma sun samu wani abin da akan ce mai almuhaddis. Duk za mu tattauna kan wa'yannan mas'aloli insha Allah, sai mun kare wa'yannan masail gaba daya, sa'an nan mu shiga da karatu. Menene ilhama, yaya yake? Sa'an nan a cikin al'umma annabi akwai muhaddasuna ko babu? Me ake kira al-muhaddis a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sa'an nan wayin kanta me wayi? Don haka ina gani wanga yana daga cikin rizin na farko wanda yake mai matukan karfi kwarai, da yasa ake tabbatar da cewa Hidir annabi ne. Idan ya tabbata annabi ne, to dukkan wani abin da ya yi ne ta hanyar wahayi daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa wani mahaluki bai da dama ya shiga jirgin ruwan wa'yansu mutane ya fasa wani wuri, ko ya tadda yaron mutane ya dubiya mai wuka ya yanke, in ya so gobe ya ce shi ma ai ilhami aka yi mishi kamar yadda aka yi ma Hidir. Na farko kenan.
Na biyu, da'awan cewa ya mutu ko kuma yana da rai. Masu ganin cewa ya mutu, kokari suke su tabbatar kasancewan shi yana annabi, domin mafi yawancin wanda suka tafi annabi ne su kuma suke tafiyan cewa ya mutu. Kasancewan shi yana annabi, to kuma annabi Muhammad shine karshen annabawa. Idan ya rayu har bayan manzon Allah yana ci gaba da rayuwa, inda haka akwai sauran annabi. Na biyu, kasancewan hal gobe yana rayuwa, hal wa'insu mutane na haduwa da shi, hal ya lakkana musu wani abu na azkar su yi ta cewa daga shi suka karbo. Wannan ishara ce zuwa ga cewa akwai nakasu cikin sakon da manzon Allah ya zo da shi, bai yi duka ba, hal idir ya saura yana ba da wani sako, tare da cewa nassin alkur'ani ya gaya mana karara, ya ayyuhar rasulu ballig ma unzila ilayka min rabbik wa la illam taf'al fama ballagta risala. Kuma a duniya kakab an yi shaida annabi Muhammad ya isar da sako. A haddatul wadahi da ya tara su ya musu hutuba, ya tambaye su, Allahumma hal ballagtu, suka ce na'am, ya ce Allahumma fashhad. Allah na isar da sako. Sahabbai kakab mutum 100 da 'yan kai suka ima annabi shaidan cewa sakon da Allah ya bashi ba guda daya da ya bari, ya isar da duka. Sa'an nan ga nasin alkur'ani na suratul ma'ida, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lamul hinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munhanikatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiha wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma zubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlami zalikum fisq. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا فمن اضطر فيما مسة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. wannan nukutan da nake nema a ciki shine lafazin yau mun cika muku addini. Idan an bar wani mutum yana ba annabi, hal bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana haduwa da wayansu, yana ba su wayansu abubuwa, ya nuna addinin da aka cika nan ta yaya kenan ta cika. Shi sa idan muka lura da wannan nukta guda biyu, nukta ne masu muhimmanci kwarai da gaske, wanda in an yi amfani da su za a kulle kofan sharri da yawa, wanda wayansu zanadika da wayansu masu bin sun zuciya da masu ta'awili irin na ra'ayi da masu fadika futa a cikin addini, da wanda suka mai da addini ci da teto, da wayanda suka mai da musulunci gadon gidansu, shine shehu in ya mutu dan shi shehu, in ya mutu dan shi shehu, in ya mutu dan shi shehu. Wayannan duka za a iya kulle kofansu ta hanyar irin wayanga ababa. In ya tabbata hijirwa annabi ne, ya tabbata kuma ya mutu, to ba za ka taba samun wani dalili kuma yayin da za ka yi wani tasarrufat wanda zai saba ma shari'a ka kuma kawo dalili ka ce gashi ba, domin idan annabi ne abin da ya yi wahayi aka yi masa, in kuma ya mutu to shi kenan ma ba wanda zai ce ya gamu da shi ya kawo komai. Wannan iktiradat babban mushkila ne wanda ya sa malamai da yawa suka karkata zuwa ga annabcin shi kuma suka karkata zuwa mutuwan shi saboda su kulle wannan kofa. Gaskiya a cikin ka'idan musulunci wahasatan malikawa akwai abin da ake ce da shi saddu zara'i, shine a kafa doka nisa da wurin doka. Duk kofan da aka san kamar aka bude ta ya yu ta zamo sababin barna, to abin da ya fi a toshe. Kullum ne magana saddu zari'a, ina buga misali, mutum ne kama kofa ya kulle, bai son a bude kofa sai ce kar kowa ya doki shafi. Da za ka doki shafin kana wasa da shi haka kare an jima ka ajiye baka je ka bude kofan ba, da ba zai ce maka komai ba. Amma ya hana daukan shafi domin shafin nan shine sababin bude kofa. Saboda shi ba a so a bude kofa, shi a ce kar ku doki shafi. Ga shafin kar kowa ya doki shafin nan. Ko baba bai son kowane yaro ya drive lorin shi, da ya zo sai ya ajiye motan, ya ajiye makullin mota ya ce hey kar kowa ya taba mini makulli na.
idan cikin makullin akwai abin yanka kaifa, in ka doki kana yanka kaifanka ba wai zo ganin yan kaifa kake yankawa ba zai ce ma komai ba zai yi fushi ba, domin kar ku taba makullin nan shine abin da zai je spark motar na ya move, abin da bai so ne kar ku taba. Saboda shi yasa in aka ce kar ka doki makulli, saboda makullin shine sababi na taba motar nan, amma ba dokan makullin ne aibin ba, fita da motar shine abin da ba a so, saboda shi a hana. Wannan ka'ida ne sananna a cikin musulunci. Don haka masu wannan ra'ayi suna da ra'ayi mai karfi, kuma suna da hange wanda yake mai kyau kwarai da gaske. Illa akwai mas'ala da dole ne ya kamata mu tattauna. Shi ne wannan abin da muke magana a kanta. Na farko, kulle wannan kofa saboda kada wa'yansu su zamo sababi na barna a cikin musulunci abu ne mai kyau, kuma haka ya kamata. Amma duk da haka ba zai yiwu a kulle kofan da musulunci ya bar shi bude ba. Ba zai yiwu a like maganan da yana da dalili a musulunci, imma a alkur'ani ko a hadisi ko kuma a bisa kan waki'i. Idan za mu doko ka'idan saddu zara'i, kowane abu mu ce mu tare, kowane abu mu ce mu tare, kowane abu mu ce mu tare, saboda kar kaza ya zama kaza, saboda kar kaza ya zama kaza, to wannan zai kai mu zuwa ga wani barnan da yake girman shi ma wani lokacin ya fi wa'anda suka fada a ciki, domin zai ja wa'yansu zuwa ga wayansu mas'aloli, zai kai su zuwa ga karyata wayansu ayoyi ma na alkur'ani gaba daya. To ka gani abun in ya kai mutum ya karyata ayan alkur'ani, to ya kafurta da sababin karyata ayoyin alkur'ani gaba daya. To don haka shari'ar musulunci da ya zo da wa'yansu ababa zahiri yana tare da wa'yansu ababa da ake ce da su kuma alhaka'ik, wanda su ne hakikanin sha'anin, wanda shari'an da hakikan abu guda ce ba su rabuwa. Ba ka taba samun hakika ba da shari'a ba. Duk wanda kaga yana maganar hakika ba shari'a, to zindiki ne irin wa'yancan da ake nema a kulle kofansu ne. To amma ba su samu daman shigowa ba sai yayin da kuma wannan bangaren suka bude kofan sake kawai ba kaidi, sai wa'yannan zindikai suka samu dama ta wannan wuri suka shigo. Don haka abin da ya fi a bar komi bisa kan dalili. Idan dalilai sun tabbatar da annabcin shi, to a bar shi annabi. In dalilai sun tabbatar da wilayan shi, to a bar shi walihi. Idan kuma swabani ya zo akan annabci ko wilaya, to a bar shi bisa kan swabani, abinda karin jayar sai kai aiki da shi. Amma ka sani alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa da kowa ya iya kansa. Responsibility ka shine abin da ka yadda da shi da abin da ka aikata, shine Allah zai tambaye ka. Amma waɗanda ba wannan ba, babu wani tambayan bisa kanka. In mun ce saboda waɗansu zanadika, to ko da nagari ma su ma mu kulle nasu, to za mu kawo barna da yawa. Walillahi almasalul a'la. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi a cikin al'umma, a zamanin shi an samu wani kuma da ya dawon annabci. Shi ma ya ce ana mai wayi, shi ma ya ce ana saukan mai da Kur'ani. Idan za mu doki wannan mikiyasi mu ce domin shi nashi ya zama karya, saboda shi mu gama duka mu karyata, to kaga wannan ba daidai ba ne, fas zai jefa al'umma a cikin hasari. To idan abin ya zama haka, menene namu
namu ne mu binciki gaskiyan mai gaskiya mu gaskata shi, mu binciki karyan makaryaci mu karyata shi. Wannan shine adalcin da musulunci ya bar mana. Don haka duk mutumin da zai yi da'awan wani abu na shi ta hakika, ya yi dalili da waƙi'an Hidir, abin lura shin wannan mai wannan da'awa shine wa yaya yake a cikin musulunci, sannan abin nan da ya yi mai musulunci ya faɗi a kai. In na karba ne a musulunce sai mu karba, in kuma ba na karba ba ne sai mu yi wasi da shi. Wannan shine ka'ida. Amma in mun ce mu kulle kofan sam saboda kar zanadika su ce kaza, don haka ko da waliyin gaskiya ma ya faɗi ya kamata a yar, to wannan ba daidai ba ne. Za mu yi hasarar alheri mai matukan yawa kwarai da gaske. Wannan nukta kenan da nake so in yi magana a kai, cewa kulle wannan kofa domin kada wa'yansu mabarnata su shigo. Wannan kuma zai sa in gaskiya ya zo kuma mu kore. To wannan kuma ba shi ne abin da musulunci yake so mu ba. Amfanin ilimi shi ne bincike da tadabburi da neman gano inda gaskiya yake, kai aiki da shi. In kai fama neman gaskiya, ko da kai kuskure, annabi ya yi maka alkawalin Allah zai baka lada daya. Man ijtahada fa akhataha falahu ajrun wahid wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Don haka wannan kofa tana bude ma waɗanda suka rinjayar da wilayan shi. Sa'annan ababen da ya faru nan abu ne da ya faru shari'a amma tare da hakika, illa zahirin ake ganin saba ma shari'a, amma hakikanin shi ma shari'a ce. Mas'ala na biyu shine kokarin tabbatar da mutuwan shi, domin su yi hujja cewa da ya ci gaba da rayuwa yana ba annabe, to da har yanzu akwai wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce, na farko cewa ba annabi gairu musallam, akwai munazaha cewa ba annabi bane, waliyi ne. Idan an tabbatar da wilayin shi ba annabi bane, which means bayan manzo Allah yana rayuwa a sa waliyi, bayan annabi akwai waliyai hal abada, sai sa ba wani case. Na biyu, akwai tabbas daga cikin annabawa waɗanda suke nan har gobe za su kuma dawo su zo su cika aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sa da za a kaddara ma ba annabi ne, to ci gaba zai yi da aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata sabon sako zai kawo ba, saboda shi babu wata nakasu a cikin da'awan annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abin da manzon Allah ya bari, illa idan zai karantar ne bisa kan koyarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, da yawan waɗanda suka hadu da shi, na hadu da shi ya mini wasilci kaza, ya bani bishara kaza, na hadu da shi ya bani abu kaza, kamar yadda jiya muka yi magana kan al-musabbihatil ashara, ababen da ake karantawa 7 so 10. Jiya na ambace su duka baki daya, ba zan saura a kansu ba. Wanda bai saurari ba ya saurari karatun jiya zai ji. Suka ce idan aka bude kofan cewa yana nan da rai, yana haduwa da wayansu, yana ba su wani abu, to menene ya saura ma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ma al'umma? Akan wannan wuri sai mu ce, ai abin da ya karantar da su ko abin da ya hadu da su ya ba su nan bai fita cikin abin da annabi ya bar mana ba. Su ne dai abin da annabi ya bar mana. Sai sa wani abu ne aikin shi a ciki ya kwadaita maka ga wani nauyin ibada ko na nafilfili wanda idan ka kula da su ka kama ka saya a kai, darajanka zai karu zuwa abu iri kaza. Shin wannan kofa a kulle yake a musulunci ko a bar shi a bude? Domin nukta ce da hal yanzu ana samun iskal. Zikiri safe duka annabi ya koya, na rana duka ya koya, na dare duka ya koya, na filfili duka annabi ya koya. Sai sa ku rabu da na kowa ku kama na manzon Allah.
to yanzu sabilil misal mutumin da ya hadu da Hidir ya koya mishi musabbihatil ashira. Musabbihatil ashira jiya mun gaya muku ya ce a karanta fatiha guda 7. To shin fatiyan nan ta annabi ce ko ta wani ne? Na annabi ne bil ittifaq. Kula auzu bi rabbin nasi na annabi ne ko na wani ne? Na annabi ne. Birabil falaki na annabi ne ko na wani ne? Na annabi ne. Kul huwallahu na annabi ne. Kul ya ayyuhal kafiruna na annabi ne. Ayatul kursi na annabi ne. Zikirin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim na annabi ne. Sa'annan salatin annabi na annabi ne. Sannan yi addu'a neman ma iyaye gafara na annabi ne. Sannan roka ga Allah madaukakin sarki Allahumma fa'al بنا وبهم آجلا وعجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له حال ولا تفعل بنا ما نال إنك غفور رحيم جواد كريم zuwa karshe. Wannan duka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kai wa kanka addu'a, kai ma al'umma addu'a, ka gama sauran musulmi kuma kai musu addu'a. Shi yasa wa'annan ababa da aka karantar babu guda daya ciki wanda ba na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To idan ya zama na annabi ne, me yasa yace ya hadu da Hadir ne? Hadir ya bashi. Sai mu ce Hadir ya karantar da shi karantarwa annabi ne. Idan muka duba a cikin alguniya na sayyidi abdulkadir jailani litalibi tariqil haqqi, mutumin nan da Hidir ya gaya mishi musabbihatul ashara dinnan sai ya tambaye shi falalansu, sai ya ce mishi, ya tambaye shi daga ina ka samu wannan, sai ya ce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya nuna duk wani abin da Hidir zai hadu da wani bawa ya karantar da shi, sai dai ya karantar da shi abin da ya samo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shine al-insanul kamil, shine mursal na wannan al'umma wanda bayan shi ba za yi wani kuma, don shi komi za a koyar sai dai a koyar ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin ya tambaye shi falalan shi, sai ya ce ka bari in ka hadu da manzon Allah ka tambaye shi, har Allah ya kaddara ya sadu da manzon Allah a cikin ru'uya kamar yadda muka gaya muku a jiya. Sai sa duk mutumin da zai karantar lakani ne, zikiri ne, wani tilawa ne, ta wani hanya, idan ta hanyar annabi Muhammadu ne, to wannan abu karbabbe ne. Wannan bai nuna cewa addini bai cika ba. Addini kami ya cika sai da aka saukar da Fatiha. Kan ya cika kula auzu rabin nasi na nan, birabil falaki na nan, ayatul kursi na nan, yi mai yi addu'a na nan, ayi ma annabi salati na nan. Da su ne sannan musulunci ya cika. Sai sa haduwan shi da Hidir da ya koya mishi wa'annan ababa, duka ya koya mishi ne ababan da ke cikin addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan da'awan cewa idan Hidir yana iya karantar da mutane wani abu bayan manzon Allah ya gwada cewa musuluncin bai cika ba, a musulunci ta cika, bai karantar da wani abu daban sabanin na manzon Allah. To in dai duka na annabi ne, baka bukatar wani ya zo ya karantar da kai, sai mu ce malam kar ka yi haka. A'a, kar ka yi haka. Manzon Allah lokacin da yake nan da rai, da ya ji ga cikin sahabbai ya yi ru'ya cewa ya fada wuta, hankalin shi ya tashi. Da aka zo aka gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga abin da wani ya yi, ga halin da yake ciki, manzon Allah ya ce nimar rajul fulan law kana yusalli bil layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yaro, wannan ai madalla, shi wannan bawa yana daga cikin bayin Allah na madalla inda yana kiyamul layli. Inda yana kiyamun laili. Wannan sahabi turan da ya ji wannan magana bai fasa kiyamun laili ba har ya koma ga Allah. Ai dama can kamin wannan ru'uyan nan nashi kiyamun laili abu ne mashruhi a musulunci, amma bai azama kanshi ya yi ta yi ba. In ya yi wata rana ya wata rana bai yi, halwan lokaci ma kamar ya zo ya shagala ya daina yi sam. To da ya yi ru'uya ya ga inda ya samu kanshi, da labari ya kai ga annabi, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da irin wani a cikin bayin Allah inda yana kiyamun laili, sai ya fara. To saboda shi a cikin addini rukunai sun cika, rukunan musulunci cikakke ne, rukunan imani cikakke ne.
amma abin da ya zama na nafilil hairi, abin da ya zama kari ne na ibada na nafila, su kuma kofansu a bude yake, kofansu a bude yake, illa wanda musulunci ya yi mai kaidi, imma da nassin alkur'ani ko da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ijma'ul umma. Idan musulunci ya yi ma abu kaidi, imma da nassi ko da hadisi ko kuma da ijma'ul umma, to dole a kayyade shi bisa kan haka. Amma duk abin da kuma musulunci ya bar shi sake, to babu wani mutumin da ya kamata kuma ya zo ya kulle. Yanzu wannan azkar na musabbi'atil ashara da wannan bawa ya hadu da Hidir ya karantar da shi, abinda za mu ce ya koya mishi zikiri, nauyi ne na ibada. To amma wani irin ibada? Suna cikin rukunai? Ba su. Suna cikin sharudda? Ba su. Suna cikin arkanul islam? Ba su. Suna cikin arkanul iman? Ba su. Amma suna cikin a'malul birri? Suna cikin nawafilil hairi? Ya sunan su kuma? Zikiri. Mi Allah ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. In kun tashi za ku yi da yawa. To tunda Allah ya ce a yi da yawa, to kar wani ya sa mishi limit. Wani bai iya zo ya ce banda na kaza ko shi na kaza, babu. To idan wannan magana kuma ya zama haka, tambaya na gaba, mai yasa ya kayyade mai bakwai? Sai mu ce hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in kalla. Aikin da Allah ya fi so bawa yayi ta yi shine aikin da ya dawwama yana yi kullum, ko da yaushe ya yi, Allah ya fi son wannan, ko da bai da yawa. To saboda shi kowane irin mutum lura da irin halin shi, lura da abin da akan kayyade mishi, abu ne mutulaki ma kowane musulmi. Amma idan aka baka bakwai ko goma ko biyu ko daya ko 20 gwargwadon da ka iya ka dawwama kana yi kullum, wannan Allah ya fi so. Amma da za a ce ka samu dama ka yi 100 yau, gobe ka yi 600, jibi ka yi 50, gata ka yi 4, kai ma dai kana yi. Amma wanda ya saya bisa kan kaidi ya saba abu limit, shi ne abin da Allah ya fi so. Ta wani dalili? Domin abu idan ka sa mai limit, shi ne za ka yi kana dawwama kullum. Amma bai da limit, ba ka dawwama kai kullum. Sai sa wanda ya ce 10 ko 100 ko 7 ko 2 ko 6 idan kullum biyu shi ne ya dawwama. Amma wata rana ka yi 1000, wata rana ka yi 6, wata rana ka yi 4, wannan ba a kiran shi dawwama. Dawwama bisa kan abu shine ka yi shi yadda kake yi kullum. To wannan shine sababin shehunai suka kayyade azkar gwargwadon abin da kowane mutum komin kiwon shi ya iya yi. To amma wannan bai kulle kofan bayan ka kare wannan, in kana da wani kofa, kana da wani faraga, ko kana da wani lokaci na musamman tsakaninka da Allah, ka ci gaba da duk wani zikiri daban kuma wanda Allah madaukakin sarki ya yassare maka ba. Mas'ala na gaba, kar in ja nufashi da yawa kan wannan, ina ta ma pointin nan ga yayi wadihan. Mas'alan da ke gaba shine yaya za mu yi mu gane shine Hidir? Wayanda suka gamu da shi nan suka ce sun hamudu da Hidir, shin wai Hidir yana da wani alama ne wannan ka gan shi za ka gane shi ne? Halwaye suna cewa ai an ce cikin 'ya'yan annabi Adamu ne ma, annabi Adamu ma ne baban shi, inda annabi Adamu ne uban shi, ai 'ya'yan annabi Adamu dogaye ne, 60 zira, 60 meters. Shi yasa da suka gan shi sun gan shi dogo ne kamar 60 zira, yasa suka gane shi ne. Ko ta me za su gane? Wani alama gare shi da za a iya gane shi? To na farko cewa diyan annabi Adamu ne gairu musallam,
ba magana ne da aka yi ittifaki a kai ba balle a yi mana hujja da shi. Na biyu, inda an yi ittifaki a kai, Allah madaukakin sarki yana da iko ya sa mishi tasarrufat na jikin shi wanda zai dace da na zamanin da yake rayuwa da shi. Domin da a ce wannan lokacin da ya hadu da annabi Musa sayin shi irin na zamanin annabi Adamu ne, ai da Musa kuma ya gaya mana. Saboda babu samanin cewa ya hadu da Musa, kuma Musa ya hadu da shi. To amma jikin ‘ya'yan annabi Adamu da irin na zamanin annabi Musa ai ba iri guda ba ne. Saboda shi wanga ma ba ma magana ba ne da ya kamata karatu ya bi wurin sam. Illa inda mushkila yake, shin yaya za ka gane shi ne? Malamai suka ce yana yiwuwa wani shaidani ya sifata kanshi da Hidir, kana taba shi ya zo ya karantar da kai wani abu, ka karbi kana yi, alhalin mai shin nan shaidan ne ba Hidir ba ne, tun da Hidir bai da wani alama na musamman wanda in ka gani za ka gane sannan ka yarda shi ne. Masha Allah, this is very good point. Hidir bai da alaman ganewa. To amma inda mun dauki cewa shi ba annabi ne, kuma masu wannan magana, masu ra'ayin cewa ba annabi ne kuma ya mutu, suke da wannan kwashi. Da mun dauki cewa shi ba annabi ne, to da za mu tabbatar da cewa shaidan bai iya kamanta kanshi da shi, saboda shaidan bai kamanta kanshi ga annabawa, domin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, man rahani fil manami faqad rahani hakka fa inna shaitana la yatamassalu bi. Annabi ya ce wanda duk ya gani a ruya ni ya gani, shaidan bai iya kamanta kanshi da ni. Wannan kuma ma dukkanin annabawa, shaidan bai iya zuwa da sifan wani ba annabi, yana shaidan ya zo da sifan wani ba annabi, mustahili ne. Shi sa da mun yadda annabi ne, to bai yiwuwa shaidan ya zo da sifan shi, balle ya zo ya karantar da wani abu. To in ba annabin ba ne, which means in waliyi ne, iyayu shaidan ya zo da sifan shi, ba shakka. To yanzu tambayan da akwai shi ne, idan shaidan ne ya zo da sifan shi, yaya za a yi ka gane? Nan ga akwai magana. Na farko, ba Hidir ba, kowane ne za hadu da shi a musulunci, imma a ruya ko a za'iri, ya karantar da wani abin da zai zama ibada na samun lada a musulunci. Addini ya bar mana ma'auni da za mu auna da shi. Wannan ma'auni shine littafin Allah da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je bar mana. Idan ya karantar da abin da wanga abin ga ya swaba ma koyarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce shi ne Hidir, ko ya ce shi mala'ika ne, ko ya ce shi menene, a kai musulmi ba za ka yi aiki da shi ba, saboda Allah bai aiko shi wurinka ba. Sai sa duk wanda zai karantar da wani abu a musulunci da sunan ibadan da za a samu lada, ba a cewa ya yi kari cikin addini, ba haka za fadi ba. Abin da za fadi ne, za a karbi abin a auna da scaling addini. Idan scaling addini ya accept abin, sai a accept. In scaling addini ya reject abin, sai a reject. Sai sa duk lokacin da wani zai bayyana maka da sunan shi ne Hidir, ya karantar da kai wani abin da ya saba ma abin da annabi ya karantar, to ka tabbatar da baka hadu da Hidir ba, ka hadu da wani iblisi. Ko ya bayyana maka da sunan wani malami ko sunan wani waliyi, amma ya koya maka abin da ya saba da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ka tabbatar da ba wannan salihin bawa ba ne, wannan wani iblisi ne da yake neman ya halaka ka. Don haka wannan shine ka'idan abin auna kowa. Suka ce to abin da yasa muke so mu kulle wannan kofa kenan, cewa kowa ka gamu da shi, duk abin da zai gaya maka ka wasar, kai da kawai ka isu da alkitabu wa sunna. Sai mu ce masha Allah, isuwa da kitabu wa sunna shi ke ba mu dama kowa ya gaya mana magana mu karbi mu auna. Isuwa da kitabu wa sunna
shi yake ba mu daman duk wanda zai gaya mana magana mu karbi mu auna ba mu wasar ba. Domin a cikin hadisin Buhari, Imamul Buhari ya rawaito hadisin Abu Huraira, hadisi ne sananne wanda dukkan ku kun saba jin shi. Annabi ya wakilta shi ya kiyaye zakka. An kawo kayan zakka kwataku. Abu Huraira yana nan cikin dare sai ya ji alaman motsi ana jan kwataku. Sai ya tashi ya zagaya sannu sai ya je tadda mai neman ya ja kwataku ya sace, sai ya kama shi. Ya damke shi. Sai ya yi ma Abu Huraira kuka, ya yi ban tausayi. Ya ce da shi, na gama ka da Allah, ka yi hakuri. Yunwa ya dame ni cikin daren ga, ni da matana da yarana. Mun rasa abin da za mu ci, haka muka saura da yunwa, yara sun kasa kwana, abu ya ishe ni. Na ga ba inda zan yi, sai na zo rumbu annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo in dauki wani abu. Bilal ya ji tausayi, Abu Huraira ya ji tausayin shi, ya sake shi. Gari ya waye, ana shigowa masallaci ana kare sallah da asuba. Annabi ya ce ma Abu Huraira, ya kai da mutumin da ka kama jiya da dare? Tun Abu Huraira bai magana ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, ya Rasulullahi, ya yi kukan iyali, shine na ji tausayin shi na sake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, karya yake yi, wasa ya'udu, ya dawo. Abu Huraira ya ji ya dawo, annabi ya fadi, to lalle ya dawo kuwa. Abu Huraira rannan an ki kwana, ya jira sai can ya ji ana motsi kuma ana neman a sace kuma, ya je damke shi kuma, ya yi kukan jiya, ya yi ban tausayi fiye da jiya. Abu Huraira ya ji tausayin shi, ya sake shi. Gari ya waye, annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi sallah ya ce ma Abu Huraira, ya kai da asiri kalbariya, mutumin da aka kama jiya da dare aka yi da shi. Ya ce, ya Rasulullahi, ya yi kukan iyali, na ji tausayin shi, saboda shi sa na sake shi. Abu Huraira, annabi ya ce mai, karya yake yi, ya dawo. To yau na uku, inda haka magana ya kare. Ran na uku, Abu Huraira ya yi shiri, mutumin kuwa ya dawo, ya zo yana jan kwataku zai sata. Abu Huraira ya je damke shi, ya yi tanadin igiyar shi ma da zai daure. Ya ce, ba abin da za yi sai na gabatar da kai fadan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gobe a maka hukunci. Mutumin ga ya gaya duk abin da yake son ya gaya. Abu Huraira ya kiya. Na ji tausayin ka rana daya, na biyu ka kuma komo, ni kake son ka samu magana. An zo an sace da gobe a zo a ce ina waye dauke. Sai ya ce ma Abu Huraira, da'ani uallimuka kalimati. Da sharadi za mu yi alkawali, ka sake ni, rabu da ni. Zan gwada maka wa'yansu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha. Allah madaukakin sarki zai amfanar da kai da wa'annan ababa. Idan ka yadda na gwada maka kana yi, Allah zai amfanar da kai kan wa'annan ababa. Kultu, Abu Huraira sai ya ce, ma huwa, menene wa'annan kalmomi? Kala, sai wannan mutum ya ce da shi, iza awaita ila firashika, idan ka je ka kwanta kan gado, fakra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum hatta tahtima al-ayata. Da ya ce karanta ayatul kursi, bai ma kyale shi ya je nemi menene ayatul kursi ba, sai da ya karanta mai lafazin Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ya ce hakka cika aya. Ya ce, fa'innaka la ya zalu alaika min Allahi hafizun. Idan matukan ka kwanta, ka karanta wannan ayatul kursi, ba za ka gushe ba, Allah na kawo wani mala'ika ya zo ya saya yana kiyaye ka, wala yakriban naka shaitanu hatta tusbiha. Shaidan ba zai iya kusanci da kai ba hal abada, haka wayi gari. Abu Huraira ya yi alkawali, sai ya sake shi. Da Abu Huraira ya sake shi, to bai zai faru.
gari ya waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Huraira, ya kai da bakonka jiya daddare, me zai fada? Sai ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi da'awa na karantar da ni wa'yansu kalimomi, ya ce idan na karanta su lokacin da zan kwanta, kaji hal ya gwada inda ya kamata a yi shaidan. In lokacin da na je na kwanta in karanta ayatul kursi Allahu la ilaha illa huwa, Allah madauki sarki zai kawo mai kiyayewa ya kiyaye ni, shaidani ba zai iya kusance ni ba. Ku ji hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Buhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadakaka wa huwa kadhubun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya fadi maka gaskiya, abinda ya koya maka na ayatul kursi nan in ka yi lokacin bacci Allah na kiyaye ka, amma makaryaci ne. Ta'alamu man tukhatib منذ salasi layalin. Ya Aba Huraira, wai ko ka san wanda kake zance da shi kwana uku nan duka da ta wuce? Aba Huraira ya ce, la, ban sani ba. Annabi ya ce, za ka shaitanu. Shaidan kenan. Shaidan. Hujja da ke cikin wannan magana cewa idan ana haduwa da Hidir ya karantar da wa'yansu azkar wanda ba su saba ma koyarwan annabi ma aslan, to aka ce ya za ya gane Hidir ne ko wani shaitani ne, sai mu ce ko da shaidan ya karantar da kai zikiri wanda bai saba ma koyarwan annabi ba, ya halatta ka yi aiki da shi. Ga hadisin Buhari, shaidan ya koya wa sahabi zikirin kwana, in ka yi Allah ya kawo mala'ika ya kiyaye ka. Annabi ya ce gaskiya ne. Don haka duk abin da za a karantar da kai ko tawa zai zo, sawahan hidirin ne na gaskiya, idan waliyin ne wani shaidan ya shiga cikin sifansa ya zo wurinka da sunan shi ne, abin da ya karantar da kai ma'auni shine shari'a, ya dace da koyarwan annabi Muhammadu, to shi kenan sai a yi. Ya saba sai a yi wasi da shi. Wannan shine ka'ida. Don haka cewa mu kulle kofa domin ya yu shaidan ya zo da sifan Hidir, ya zo ya gaya wa mutane abinda ya saba ma koyarwan annabi, alhalin suna tama shine Hidir, sai su yarda su yi. Sai mu ce wa'annan mutane to jahilci kenan ya shiga gaba. Domin in akwai ilimi, komai aka karbo ko daga kowa, shari'a shine ma'auni. Ana aunawa ne a cikin shari'ar addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya yi daidai a karba, in bai yi daidai ba sai a wasar. Subuhul Kuddusu. Lokaci ya tare na hanya, har lokaci ya riga ya kai. Allah sarki, ina kokarin in gani na iya na short magana da yawa a cikin maganganunsu, shi sa ina doko dalilan da suka tattara ne, wanda suke yin hujja da shi, da kuma wanda wa'annan suke ba da raddi, in takaita muhimmai daga cikin yi magana. Amma duk da haka lokacin yana ja fiye da yadda muke expect. Gashi nan lokacin sallanmu ya kai. To daga karshe sakon da nake da shi yau, kuma zai zama mukaddima na karatun gobe. Kasancewar Hidir alaihi salatu wassalam annabi ko waliyi mun kare. Zance yana da rai ko ya mutu mun kare. Amma makasudin cewa annabi ne don a toshe kofan zanadika, to wannan kuma zai yi ya bude wata kofa mai mabarnaciya fiye da wannan, domin da yayin da wani mai gaskiya ya zo maka, za ka kuma karyata shi. Wannan kuma zai sa ka yi hasara wanda yake mai yawa kwarai da gaske. Na biyu,
idan ka hadu da hidir ko wani ya hadu da hidir ya ba shi zikiri ko ya mudar da shi azkar, me ke tabbatar da cewa hidir ne? Abinda zai tabbatar da shi ne duk abinda zai gaya maka za ka yi auna ne da abinda annabi ya koyar. Idan ya dace da abinda annabi ya koyar, ko shi ne ko ba shi ba ne, sai ka yi, ba komai, Allah zai baka lada. Idan ya saba da abinda annabi ya koyar, ittifakan ba shi ba ne, sa'an nan kuma ba za ka yi aiki da shi ba. Ayan gaba na zuwa karkashi wa ma fa'altuhu an amri zalika tawilu ma lam tastati alayhi sabra. Don haka munakashan na da yawa, zan bari munakashan don huta da ku, kwakwalwanku kuma ya don huta, abinda kuka don samu ga ku yi amfani da dama na shari'a da Allah ya bar ma annabi Muhammad, ku auna sakon kowane malami da kowane waliyi akan abin da manzo Allah ya bar mana. Kar ku ture duka samsam kamar yadda wa'ancan ke nema su ture. La wallahi, ba a turewa, ba a tube alheri. Ku duba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ru'uya yayi an tashi lahira yana wuta. Da aka gaya wa annabi ya ce, ni min rajuli fulani law kana yusalli bil layl, tun daga ran ne ya fara kiyamul layli. Kiyamul layli nan ashe shine babban sababin da zai kara mishi wani daraja. Alhalin tun dama akwai kiyamul layli, sai yasa tun dama ana salati, tun dama ana istighfari, amma za ka zo ka hadu da wani abu cikin wani hali a karantar da kai abin da zai encourage zuciyanka cikin wannan abin, saboda ya baka wani masayi ko ya kare ka wani masayi. Dama cikin Qur'ani akwai ayatul kursi, dama sahabbai na karanta ayatul kursi, amma shedan ya gaya ma Abu Huraira, in za ka kwanta ka duba, har ma ya haddada mishi abin ganga alwaktin da in ya karanta. Sai sa masu cewa an baka zikiri kara baka lokaci, wannan shedanin da ya koya ma Abu Huraira zikiri ma ya bashi lokaci. Yace iza awaita ila firashika, tare da cewa ayatul kursi a kowane lokaci aka karanta Allah na kawo kariya. To amma wannan bizat yayin da ka kwanta bacci ka karanta don neman kariya, Allah zai kawo mala'ika ya zo ya sare ka, kuma annabi ya tabbatar da shi bisa kan haka. Magana na karshe, gaskiya shedan ya koya ma Abu Huraira ayatul kursi, to amma annabi ya tabbatar da shi. To ku kuma wayanda aka koya musu, aka koya ma bayan manzon Allah, wa ya tabbatar muku da shi? Wanda annabi ya tabbatar sunan shi ikrar, makabulun ne. Wanda ya zo bayan annabi kuma wa ya tabbatar muku da shi? Sai mu ce abin da ke tabbatar da shi shine abin da manzon Allah ya bari tun dama. Idan Fatiha na cikin abin da annabi ya bari, sai aka karantar da kai, aka ce ka kula da karatun Fatiha da safe kuma ka yi da yamma, to dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Fatiha already. Sai sa babu karo. Amma ka zo aka ce maka ka shi, ka koma da walad dali da ami, ka fara daga kasa, ka fara da dali na wala, kai kana zuwa baya, to sai ka tabbatar da an shiga harkan sihiri da bokanci, sai ka yi wasi da wannan. Amma in an bar shi ka fara da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, har zuwa yanda annabi ya bar maka, to shikenan magana ta riga ta kare. Aikin auliya wallahi shine su yi kokarin jan zukatan bayin Allah, su shiryar da su zuwa ga gane haka'ikil umur. Haka'ikil umur yana daga cikin abin da za mu tattauna a cikin wannan wata insha Allah ta'ala, musamman asraru sawm. Menene asirin da ke cikin azumi? Menene asirin da ke cikin sallah? Yanzu idan mutum ya tashi ala sabilil misal, zai yi sallah, ya yi alwala tukuna ya yi sallah, dole ne. In ya zo zai yi sallah lafiyan shi lau, in na farilla ne ya tashi ya miƙe ya saya tukuna ya kabbara, dole ne. In ya kare karatun Fatiha da sura ya yi ruku'i, dole ne. In ya kare ruku'i ya miƙo ya saya, dole ne. Haka ya yi sujada, haka ya zamna, har ya yi talaya ya yi sallama. To amma yayin da mutum yake saye ya yi Allahu akbar yake sallah, wanda ke saye duka cikin masallaci ya ga gawa ne ya yi Allahu akbar. In ka yi rukuyi ya gani, in ka mike daga rukuyi ya gani, in ka yi sujada ya gani, in ka tashi ya gani, haka kuma in ka zamna, in kana ta ya gani. To wannan shine zahirin shari'a.
to amma yayin da kai Allahu akbar shin zuciyan naka wa tabattal ilaihi tabtila, zuciyan naka zai yanke komai yayi wasi da shi. Da ka daga hannu kai Allahu akbar, Allah kai ne mafi girma, shin zuciyan ya yarda Allah ne mafi girma da komai, ya bar tunanin komai sai Allah? Wanda ke kallon ka zai iya gane wannan khushu'in da kake samu a cikin sallah, wanda ke kallon ka zai iya gane. Yana yiwa ka yaka haka dan tankwasa kanka ma haka kasa, in wani ya ganka yayi kamar kai wale sallan shinga, amma watakila zuciya yana tunanin wani abu daban, in ba ma yi sa'a ba ma abin ma na sabo. To wannan khushuhi sune hakikan sallah, at-tabattul ilayhi, ka samu khushuhi, hankalinka ya koma zuwa sallah, iradan ubudiyya, jin dadin munajati da Allah yayin da kake yi, mai da hankali da tunani, samun irtikahi, uruji, kayi mi'iraji a cikin sallah. To duk wanda ke kallon ka bai gani, to wannan ababen nan da wayansu ba su ganin nan su ne hakika. Ruku'in nan da kake yi, kake tashi, kake sayawa, wani ke ganin nan su ne shari'a. Sai sa bai yiwuwa ka yi tabattul ba tare da kayi Allahu akbar, kayi ruku'i, kayi sujada ba. Ba yiwuwa ce ya samu khushu'i cikin sallah amma kana zamne kana wani abu daban, ai baka yi sallan ba balle ka samu khushu'i. Sai sa baka samu hakika sai kayi shari'a tukuna, da shari'a ake samun hakika. Da wannan zan dakata insha Allah. Topikin mu na gobe shine waliyai kamar Hidir, abinda yayin nan, wa ma fa'altuhu an amri. Zan bar sauran maganan mu je wurin mu yi magana bisa kan kashafi da ilhami da hakikanin wahayi. Shin abinda Hidir yayi da ya ce ba na yi ne ta kaina ba, an bani umarni ne, to umarnin nan wani irin umarni? In dai umarni ne to mala'ika kenan ya zo ya gaya mishi, don ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijab. To yana yiwa mala'ika ya zo ya yi magana da mutum alhalin ba annabi ba. To duk za mu je karkashin wa ma fa'altu an amri. Ku yi hakuri gobe mu karanta wayansu ayoyi kadan, in ya so mu fassara su a gurguje, mu bi alfazinsu, in ya so in mun je karkashin wa ma fa'altu an amri. In ban tuna na yi wannan magana ba to ku yi kokari ku tuna mini. Mu yi magana bisa kan il'ami da kashafi da hakikanin wahayi. Shin mala'iku suna haduwa da mutane su yi magana da su, su ba su umarni ko su hane su, alhali wa'annan mutane ba annabawa ba ne? Akwai su a musulunci ko babu? In akwai, menene dalili? In babu, menene dalili? Hanza wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.